tana kira 080-6232-3792 a sha saurare lafiya. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Sunanka ilahi a dukkanin lamari zan sanya. Gata. Kake bani basira a baitukan wakar da na shirya. Gata. Da basira Allah gurin ma'aiki mai tarbiyya. Gata. Ala haddasa bai jinin ma'aiki na sawa gargata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant ga manaja mai kyawun hulɗa. Gata. Malamin addini mai ilimi mun gaida kwamanda. Gata. Mani kaura shi ya kirkiro Gata tun tanda. Gata. Allah ya biya ka daɗe kana hidimar al'umma Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Mani garba ya ubangiji Allah ya biya ka. Gata. Wannan aiki da kai al'umma yau na ta yabanka. Gata. Ka kawo ci gaba cikin jiha yau ba tamkar ka. Gata. Mani kaura na ji al'umma duka na ta yabanka Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant tana garin Mafara a Kwaloni. Gata. In ka je yar bagaruwa tashar mota to nan ne. Gata. Bakin titi arewa ba wuya kwasto zai gane. Gata. Babban al'umma suna shiga da fita to nan ne Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant ana buga tebul hota. Gata. In ka je a koloni gidan ruwan nan mai tsafta. Gata. Idan ka sha su jikin kamalan zai inganta. Gata. Alhaji da hajiya ku zo mu je a koloni ku sai su Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Ai muna da abinci kala-kala Gata Restaurant. Gata. Na cisga wai na kudu salad da akwai restaurant. Gata. Na fried rice akwai jollof da fura ga cow leg. Gata. Nau'i na abinci idan ka zo a wurin ka samu Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant cikin wurin ga supermarket. Gata. Ga saukin kaya ko Kano ka je a farashin market. Gata. San ba bambanci idan ka je Gata Restaurant. Gata. Ga cosmetic nan iya kudin ka iya shagalin ka Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Nan ku tsaya ku ji akwai gidan kaji a koloni. Gata. Doje ka duba a nan gidan kajin sammani. Gata. A cikin Gata yake gidan kashin nana a koloni. Gata. Meliyar suya ko mai sayarwa ke a koloni Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Ga ɗakin taro na zamani aure da siyasa. Gata. A kujeri an sa da labulai an yi decorations. Gata. Ga sawun sannan da tebura kuma har da speakers. Gata. Ɗakin taron nan a Zamfara duka ba tamkar shi Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Ga gidan kifi a nan cikin gidan Gata Restaurant. Gata. Kalar da kake so akwai shi nan a cikin restaurant. Gata. Hajiya ko buku da tarwada har masu scarlet. Gata. Dukkanin ra'ayinka idan ka zo a wurin ka samu Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Sunan mai wakar a yanzu zan kawo kan baiti. Gata. Yusuf ɗari ne uban Kamalu ubagun fati. Gata. Da Aminu kwamishina ɗan lawali mai kyawun sauti. Gata. Mu ne muka wake gidan abinci gidan al'umma Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. 081-3217-458 ko kuma 080-6623-9799. Gata Restaurant sabon gida na abinci, ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci. Ga gida na abinci wanda Zamfara babu kamar shi Gata. Gata Restaurant sabon gida na abinci,
gata